sannan jinin ya tsaya. Jini na zuba akan annabi sallallahu alaihi wasallam, yazo yana cewa kaifa yuflihu qaumun shaddu nabiyahum wa kasaru raba'iyatahu wa huwa yad'uhum ila Allah. Ta yaya mutane za su rabauta gashi sun fasa kan annabinsu sun yi masa rotsi, sun karya masa haƙori kawai don yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Faɗin wannan da annabi yayi sai Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Al'amarin yi musu azaba ba a hannunka yake ba. Irin ka ji tsoron wani na iya talautar da ni, wani na iya tsora mun cuta a jika, wani na iya min kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah, to wannan tsoron shine zai zama shirka. Ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai. Dan ba mai ba da arziki sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai kwacewa sai Allah. Kowa na ya ce ka bata masa rai dan haka ka gani, harkar kasuwancin ka ta lalace, ƙarya yake, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. Al'amari ne na gaibu, ba za ka iya gani ba. In ni'ima ake wa mutum ba za ka iya gani ba, in ma uquba ce ba za ka iya gani ba. Al'amari ne na gaibu, Allah ne ya san yaya abin yake faruwa. Kai dan adam ya shallake yadda zaka hararo ko ka tsinkayo. Don haka azabar da ke cikin kabari manzo Allah ya ce ba dan kar ku rinka binne mutane ba, da nan roki Allah ya nuna muku irin azabar da ake wa mutane a kabari in sun yi laifi. Yace amma inda zan roki Allah ya nuna muku wannan, to da za ku daina binne yan uwanku idan sun mutu. Kan halittu gaba ɗaya na sama da ƙasa, idan aka ce yau juma'a rana ta hudo, suna cikin tashin hankali, hankalinsu baya kwantawa sai rana ta faɗi sun ga kiyama bata tsaya ba, sai mutum da aljan su ne ba abin da ya shafe su. Amma dabbobin gidanmu da kajin gidanmu, idan kana da poultry a gidanka, kajin gidanka da tsuntsaye da tumaki da awaki suna cikin tashin hankali in an ce yau take juma'a. Hankalinsu baya kwantawa sai in rana ta. Abu na farko da ake so ka halitta ka sani a babin kaddara kenan, shine kowace halitta tana makale da kaddararta. Shi yasa arzikinka daban na ɗanka daban. A ƙarƙashin haka ka ji tsoron kowa ya zo duniya, kowa ya zo. Kar ka ji tsoron mutane da yawa su zo suna kasuwanci irin naka, kowa ya zo, ba ruwanka da kowa. Kai dai i'mal, yi aiki, ka ci taka kaddara. Ba ka gani? Abu na farko da ake so ka halitta ka sani a babin kaddara kenan, shine kowace halitta tana makale da kaddararta. Shi yasa arzikinka daban na ɗanka daban. A ƙarƙashin haka ka ji tsoron kowa ya zo duniya, kowa ya zo. Kar ka ji tsoron mutane da yawa su zo suna kasuwanci irin naka, kowa ya zo, ba ruwanka da kowa. Kai dai i'mal, yi aiki, ka ci taka kaddara. Ba ka gani? In ka ga yaro ya fiye rowa da ƙwauro, kai kokari kai masa maganin wannan, ka hada da addu'a. Saboda kyauta da sanyinta tana daga cikin abin da yake sa mutum ya yi imani. Rowa da hanawar haƙi yana daga cikin abin da yake sa mutum ya yi munafunci, ya ƙi gaskiyar imani. Saboda munafukai dalilin da ya sa suke munafuncin kenan sifar wannan ta rowa da Allah ya gina su. Za ka yi kasuru a hanya, idan ka tashi daga Kaduna za ka je Zaria, daga Zaria za ka je Kaduna, za ka iya yin kasuru a hanya idan sallah ta kama ka. Ya halatta ka ajiye azumi kuma idan kana so, kilomita 70 ne idan sunan shi tafiya ba unguwa ba. Ina fata mun fahimta. Daga Kaduna kan ko jaji za a ce ka je unguwa ko za a ce ka yi tafiya. Kai nan da Maiduguri kake, dan me zaka bada fatawar haka? Yan Kaduna ne za su bada tafiya. Mutumin da yake cikin garin Kaduna in zai je jaji za a ce wani yayi tafiya ko za a ce wani ya je unguwa. In aka ce unguwa ya je to ba zai kasar ba. Ya Allah mu bayinka ne, su bayinka ne. Ya Allah waɗanda suke ɗauke da bindigogi bayinka ne, mu bayinka ne. Ya Allah kada ka fifita bayinka matsiyata a kanmu. Ya Allah mu bayinka ne masu binka. Allah duk wanda yake so ya cuce mu Allah ka bada magani. Ba mu da kowa wallahi sai Allah. Dan arewa bai da kowa sai Allah. Allah ya ubangiji ga mu. They don't like you. If you ask them any reason, no reason. Even a flimsy excuse will not be given to you. But they hate you. They envy you. They attack you. They insult you. And they can go to any extent to destroy you. Even in that regard in Islam, for you to reach the peak of ihsan, you have to retaliate with good actions. They attack you, you try to do good to them. That is how Islam is. Yawun bakin budurwa
yana ƙara kaifin hadda. ba ku yadda ba ko? yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. A hadisin Bukari da muka karanta, in ka ga yaro ya fiye rowa da ƙwauro kai kokari kai masa maganin wannan, ka hada da addu'a, saboda kyauta da sanyinta tana daga cikin abin da yake sa mutum ya yi imani. Rowa da hanawar haƙi yana daga cikin abin da yake sa mutum ya yi munafunci, ya ƙi gaskiyar imani. Saboda munafukai dalilin da yasa suke munafuncin kenan sifar wannan ta rowa da Allah ya gina su. Ya Allah, mu bayinka ne, su bayinka ne. Ya Allah, waɗanda suke ɗauke da bindigogi bayinka ne, mu bayinka ne. Ya Allah, kada ka fifita bayinka matsiyata a kanmu. Ya Allah, mu bayinka ne masu binka. Allah, duk wanda yake so ya cuce mu, Allah ka bada magani. Ba mu da kowa wallahi sai Allah. Ɗan arewa bai da kowa sai Allah. Allah ya ubangiji ga mu. Wanda ba su samu karatun addini ba, duk wanda ya kuskura ya je kwaso yarinya yar boko da bata karanta addini ba, to wallahi zai ga boko a gidansa. Dan wallahi ba za ta sarrafa ba, girman kai ne da su na fitar hankali. Wallahi ku yi hakuri, ku je makaranta mata yan boko, an je jami'a an yi turanci, ana raba baki gida biyu, ana mai ba abinda aka sani ba a san Allah ba. Kin bata wa kanki lokaci, turancin ki na banza, yangarki na iska mara amfani, tunda baki san Allah ba. Zaki tara 'ya'ya. To haka arzikin dan adam baya mutuwa ya bar shi har sai ya same shi kafin ya mutu. To duka wannan na nuna arziki a hannun Allah ta'ala yake. Mu da abin da aka ce mu riko da sababi, mu yi aiki, mu yi noma, mu yi kwadago, kar mu zauna mu zama kasalallu, muna zaman kashe wando, muna zaman yi da mutane a gindin bishiya, muna zaman ludo da karta, zama na rashin sanin manufa. Wannan shine aka hana mu. Za mu tashi mu yi kwazo, amma kwazon shine namu, arzikin kuma daga hannun Allah madaukakin sarki yake, dan shine ar-razzaqu. Duk wata bazawara ko budurwa da ke neman aure, Allah ka hada ta da mutumin kirki. Ya Allah, duk wani mutumin kirki da ke zama neman aure, Allah ka hada shi da mutumin kirki. Allah ka bada lafiya da zama lafiya. Allah ka hana duk wani wanda ke son ya girgiza imani a zukatanmu, Allah ka hana shi. Allah ka hana shi tasiri. Allah kada ka bashi iko. Allah ka saukar da albarka. Ga Ramadan ya kurato, ya Allah madaukakin sarki, suna tsoratar da mutane za a yi talauci, za a yi wahala. Allah ka fi karfin kowa. Allah ka nuna Mutumi na kai addu'a, ba a alfahari akan mace. Duk wanda bai yi aure ba ya cika baki, haba ni ai matata kaza, ni ai a gidana, to ka bashi lokaci. Waɗannan mutanen da kai ganin su wannan halittar, kaga mata? Manzon Allah cewa ya ni ban taba ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba. Karamar mace bata kai ta kawo wallahi sai ta gigita mutum babba.